Charles Okorocha, Baba Aminina, Governor Sokoto State, Kuma Abokina, Atawale, Governor Zamfara. Grima, Babamu, Shehu Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, Grima, Sheikh Mahin Nadas. Babamu wanda suka zo daga tun can Senegal, Khalifa muna can kuma raba da zuwa. Jama'a dai ba dogon magana gare ni ba. Dama na so na yi dan roƙo daga. Kun ji mai girma mai martaba Alhaji Sanusi ya yi bayani. Mai martaba sarkin musulmi shi ma ya yi jawabi. Duk abu da ake magana ita ce addu'a. Yanzu kan lokacin addu'a ne. Ba lokacin wani bacin rai ba. Mun san dai halin da ake ciki yanzu. Akwai talauci a kasar namu, akwai yunwa a kasar namu, akwai kisa iri a kasar namu. Amma duk da haka abin da ya kamata a yi ita ce addu'a. Jama'a ku yi hakuri a cigaba da addu'a, kar a daina addu'a. Abin da hada mana duka ita ce addu'a. Wanda muna bikin sa maulidi din na abin da ya kama ma ita ce addu'a. Mu cigaba da addu'a. Don mun nuna bacin rai har yau zuwa gobe ba zai kyauta mana ba. Don haka mu cigaba da addu'a. Mu ji tsoron Allah. Na gode jama'a, thank you.